Oh, Ruwa! Ingausa Tare da Ibrahim mai waka 070 60 60 32 50 dauke da wakar auren sahabir shirin sadiya wacce aka yi a nan kamfanin Amira Multimedia System. Juya fi haka mata Ingausa ai sauraro Ingausa lafiya. Juya fi haka mata taka da mata ku juyi haka mata ku tarawa ku gwada mana kun masarata mai girgiza tambaran ango sama mata sama Ingausa sama mata sama Ingausa sama mata sama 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 dan mata sun cika fili za a bikin ango da amarya taka rawan murna don sadiya amarya yau ita za ta yi aure sahabi ne ango gun sadiya soyayya ta yi rana Yan mata sun taka fili za a bikin ango da amarya taka rawar murna don sadiya amarya yau ita za ta yi aure sahabi ne ango gun sadiya soyayya ta yi rana Yan mata sun taka fili za a bikin ango da amarya sama mata sama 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 ilamari nake neman daidai in na kira Allahu akbar Ladar aure barta ga wanda ka hidda hasimu komai koko Ladar aure barta ga ina yi salati ga manzon nan da ya aiko Ladar aure barta ga Ali da sahabbai ban kyale saba Yan mata sun taka fili za a bikin ango da amarya taka rawar murna don sadiya amarya yau ita za ta yi aure sahabi ne ango gun sadiya soyayya ta yi rana haba sanya kiɗa mai daɗi in tattaka tare da mata Ladar aure barta ga sanya amo na kalangu ya yi musu rata Ladar aure barta mata da bazan ku nake tattaka rawata Ladar aure barta ga ku sha'anin ku gaban ango da amarya Yan mata sun taka fili za a bikin ango da amarya taka rawar murna don sadiya amarya yau ita za ta yi aure sahabi ne ango gun sadiya soyayya ta yi rana in ku fito ku raya ku yi juyi in kun yi haka kun mani daidai Ladar aure barta mai ga tunda mutum biyu kun san sun fi gaban da Ladar aure barta ga bukin ƴaƴan manya ba mai alawar da Ladar aure barta Daga ga wacce ta zauna za a baro ta baya Ga 'yan mata sun taka fili za a bikin ango da amarya taka rawar murna don sadiya amarya yau ita za ta yi aure sahabi ne ango gun sadiya soyayya ta yi rana sahabi ya zama ango sadiya ce matarsa ta aure Ladar aure barta ga auren so ne kun kai dole kun more Ladar aure barta ga sadiya ce da sahabi ga ku a tare Ladar aure barta ga abun shi kiyo da adala da biyayya Ga 'yan mata sun taka fili za a bikin ango da amarya taka rawar murna don sadiya amarya yau ita za ta yi aure sahabi ne ango gun sadiya soyayya ta yi rana sahabi angon sadiya soyayya dai taimako rana Ladar aure barta inda ga dai aure ne bambancin mu da arana Ladar aure barta ga kallon mai nazari zai gane batuna Ladar aure barta ga kuna gaba yau ba mai da ku a baya Ga 'yan mata sun taka fili za a bikin ango da amarya taka rawar murna don sadiya amarya yau ita za ta yi aure sahabi ne ango gun sadiya soyayya ta yi rana sahabi angon sadiya zo shirya yau zani gaya ma Ladar aure barta ga Gale da goron dutse za a azama Ladar aure barta yau kan sai ka dage don karda ayi ma Ladar aure barta sahabi kula ka tsare haƙƙin ta amarya 'Yan mata sun taka fili za a bikin ango da amarya taka rawar murna don sadiya amarya yau ita za ta yi aure sahabi ne ango gun sadiya soyayya ta yi rana juya fi haka mata taka da mata ku juyi haka mata ku tarawa ku gwada mana kun masarata mai girgiza tambaran ango sama mata sama sama mata sama Ingausa sama mata sama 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 Ingausa sama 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 Ingausa sama sama Ga 'yan mata sun taka fili za a bikin ango da amarya taka rawar murna don sadiya amarya yau ita za ta yi aure sahabi ne ango gun sadiya soyayya ta yi rana sahabi ina maka murna kai da amarya Allah ya yi Ladar aure barta ga mata kusashe ba a hada shi da ɗaya Ladar aure barta ga mata kyawun reshe a gane shi da ganye Ladar aure in barta ga halin kirki na mahaifi na kaka koya 'Yan mata sun taka fili za a bikin ango da amarya taka rawar murna don sadiya amarya yau ita za ta yi aure sahabi ne ango gun sadiya soyayya ta yi rana sadiya mata ga sahabi yanzu amarya gunki na juya Ladar aure barta ga mata ina siha zan yi gunki amarya
sannu da fama. Da kin ga nasiha ce zan yi maki kewa. Manufa girge girki ya sayo miki girma. Idan sirrin aure na nan ga tukunya. Ga 'yan mata sun taka fili za a bikin ango da amarya. Rawar balla dan sadiya aure yau ita za ta yi aure. Sahabi ne an gogon sadiya soyayya ta yi rana. Iriri mai kuda mai shagali ba mai alawar. Ni dai auren nan yayi wani daidai. Yanzu mahaifai zan saku da daidai. Ina gode sosai dangi na amarya. Iyayen ango sai na tafi da daidai. Alhaji buzu babba sai na gaida ubana. Baban ango buzu na gaida ubana. Murna baban ango da amarya. Alhaji Isa shi ma sai na gaida ubana. Alhaji Isa shi ma sai na gaida ubana. Abdullahi baban ango da amarya. Jada shi ma baban ango da amarya. Isiya shi ma baban ango da amarya. Aliyu mai hujjiya sai na gaida ubana. Ahmadu da bage murna dai suka yiwa. Na gaishe ku iyayen ango mata. Mamar ango Hassana murna ta kaiwa. Mamar ango sai murna ta kaiwa. Mamar ango sai na gaida uwata. Mama kundu sai na gaishe ki uwata. Shamadan marbaza sai na gaida uwata. Hauwa malbaza sai na gaida uwata. Lubatai murna don an yi auren sinna. Iyayen amarya murna dai suka yiwa. Shekara na gaishe ki uwa ga amarya. Zalima na murna uwa ga amarya. Suwaiba na murna uwa ga amarya. Mai na murna uwa ga amarya. Mai na murna uwa ga amarya. Adi na murna uwa ga amarya. Shugaba na murna uwa ga amarya. Saratu na murna uwa ga amarya. Fatima na murna uwa ga amarya. Kunuwa na murna uwa ga amarya. Ajiya fatan mu a gaida uwa ga amarya. Ajiya ade gaishe ki uwa ga amarya. Bibi ada gaida uwa ga amarya. Iyaye maza sai na sanya kura. Isiya baba ga amarya na gaida ka. Ahmadu baban amarya na gaida ka. Tuni baba ga amarya na gaida ka. Zahairu uba ga amarya na gaida ka. Alka uba ga amarya na gaida ka. Ila taitai na gaishe ka uba ga amarya. Habibu na gaishe ka uba ga amarya. Abdullahi gaida uba ga amarya. Yannan ango duk sai na sa su da daidai. Turfa iyayen ango yayo murna. Abuja yayan ango yayo murna. Alhaji Azahidi na yin murna. Garba asko shi ma yayo murna. Mustapha shi ma murna ɗaya kayowa. Jamilu na rakiya yayo murna. Ambali dan shi murna ya kayowa. Don gogo murna ya kayowa. Na Sharifa shi ma murna ɗaya kayowa. Dalla da soyayya murna ya kayowa. Fatima shi ma murna ɗaya kayowa. Yanayi mata murna ɗaya suka yowa. Kulluwa murna ɗaya yau ta kayowa. Kambo murna ɗaya yau ta kayowa. Ailo murna ɗaya yau ta kayowa. Binta da murna an yi auren kauna. Rakiya da murna an yi auren kauna. Liya da murna an yi auren kauna. Jamila da murna an yi auren kauna. Aminatu murna an yi auren kauna. Halima da murna an yi auren kauna. Yar'ada da murna an yi auren kauna. Nuba da murna an yi auren kauna. Yannan amarya sai na saku da daidai. Saminu da murna an yi auren kauna. Rukayya da murna an yi auren kauna. Habibu da murna an yi auren kauna. Naja'at murna an yi auren kauna. Aisha da murna an yi auren kauna. Khalifa da murna an yi auren kauna. Talatu
saku da daidai ƙungiyar nan zanwa baiti na wani girma da baboyis zanwa baitin alfarma da baboyis da daɗin buda suna nan tamburan girma zanwa lo baboyis na ta'aziyya ce zan fara gunka aboki samin na Allah gafarta mu aboki ka kai rahama haske a cikin kabari ne addu'a ita ɗai ta rage samin na muhimma iyaye dangi kowa ya masu shi ma aminu dan mallan na saka farko aminu dan mallan gaida ka nake same na maryan sina ko da gwanina same na maryan giwa banda kamata Allah karo girma same kun ji gwanina giwa na maryan Allah kare gwanina nana ja su fiyanu sai na gaida gwanina alhaji kwanko sai na gaida gwanina ta sau angon hawa a gaida gwanina nasir na jamila giwa na gaida ka kasi mazaki angon halima nawa abu kalabaro shi ma na sanya shi jamilu na asiya kai ma ga baitinka jamilu na asiya giwa banda kamata dalilanu na salim giwa na gaida ka kabiru kwade shi ma na gaida shi bashar garba ina gaida ka sabi'u haruna ina gaida ka zalike fili garba kai ma ban manta ba amin da diwan kai ma na gode ma na yar bala samin na a gaida banina iliya bawa sai na sanya ka ibrahim dan neja na gaida banina alimun dan neja sai na sanya ka sai billahi dan alhaji ban manta ba abdul rashid na hindu ina gaida ka abdul oscar kai ma sai na sanya ka masharamina na giwa ban manta ka mansur mini ya ina gaida ka abdul rauf rabi'u na gaida ka gazali garba kai ma ban manta ba shafi'u isa la kai ma gaida ka jamilu jamsi kai ma ban manta ba shafi'u luke ke gaida ka gwanina dogo chaba kai ma sai na saka samun da awilo giwa ban manta ba yin samun ba iza kai ma ban manta ba akila umar giwa na gaida ka abokanai gun amarya zan sanyawa salima gaida kawa a gurin ta amarya asama'u gaida kawa a gurin ta amarya umma gaida kawa a gurin ta amarya zuwaira gaida kawa a gurin ta amarya ramlatu gaida kawa a gurin ta amarya sharifa gaida kawa a gurin ta amarya hawwa'u gaida kawa a gurin ta amarya mansura gaida kawa a gurin ta amarya sharifa gaida kawa a gurin ta amarya yar gado gaida kawa a gurin ta amarya na gaida kawa a gurin ta amarya kannan ango yau su zan sa su da daidai ya shafa'atu murna shamsiya ta yi murna mansura murna na ga sanin su da murna mubarak murna uka shirayin murna suraji sura shi ma ya zo murna Usama da murna na fi oyayin murna wasila murna na ga shafi'u da murna kanne ga amarya sai na saku da daidai na fi murna na ga husaini da murna abdul rashid na murna auren kauna mubarak na murna auren kauna hassan na murna an dauro aure an zainabu na murna an dauro aure mata sun taka fili za a bikin ango da amarya rawar balla dan sadi aure yau ita sadi aure sahabi ne an gogo sadi soyayya tare da